da shakku za ku sha kununku dango da hannuwanku. Abinda ban mamaki wasu sun hada mata sun kasa ba su maki. Kuka nake a aiki sun kasa gane haƙƙi. Matan suna ta bin su ko suna gudun su. Akwai haƙƙi a kansu, ka sayo wata kati ka bar matarka empty. Ga duniyar ta kati mata a ba su kati. Matarka na a daki ka kasa gane haƙƙi. Ka tambaya gare ku bani hankalinku. Matarka za ta fita kyawun diri da tsafta. Wasu sun mauta sun zurfafa a kanta. Ga duniyar gare ku gyara halayenku. Kuka nake a kanku